Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato tsohon kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfanar da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan, domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka, wato subscribing. Ka danna mana shi. Ga mai buƙatar kuɗaɗe za ka samu kuɗi, sannan kamar yadda muka faɗa ga mai buƙatar kuɗaɗe za ka samu kuɗi, amma ana so wannan sai ka samu kuɗi naira 1000, za ka samu 500, za ka samu 200, za ka samu naira 100. kuɗin takarda kenan, iya su ake so. Za ka samu sabon su, kowanne sai ka rubuta masa Allahu Muhammadu, sai ka kawo wannan hayakin nan na Bukuru Maimunu, sai ka sa kaɗan a ciki. kuma wannan sawa za ka yi kowane ka sa kaɗan a ciki, kamar yadda ake sa garin magani a cikin laya, sai ka yi laya da su sabon kuɗi. in ka yi laya da waɗannan kuɗaɗe, sai ka zo ka sai ka hayaka da jikinka da su, sai ka yi musu wannan hayaki. kowanne in kun ji mun kawo sigar hayaki, ana so sai ka yi hayakin kamar minti 30. kar mutum ya hayakin kaɗan ya bari, kar kuma ya wuce ka'ida. kamar minti 30 ake so. idan ka yi hayakin kamar minti 30, to daga nan sai ka ɗauko wayannan layoyi da ka yi gabaki ɗayansu, sai ka saka a ƙarƙashin fulanka. to dama kazarka ka samo kazarka, ruwa fara tana gefe, to sai ka fara jan yajin maimunatu hada sarkatin da jajatu, yajin maimunatu hada sarkatin da jajatu almalu, yajin maimunatu hada sarkatin da jajatu almalu, yajin maimunatu hada sarkatin da jajatu almalu. za ka ja wannan ismi kafa 313, ya jinnu maimunatu haza sarkatin da jazatin almalu, ya jinnu maimunatu haza sarkatin da jazatu almalu. haka za ka ja shi kamar 313. to wa'annan kudade kuma suna karkashin fulanka. kazan nan kuma za ka bar ta a cikin ɗakin ka ne a kunce, sai ka kwanta da kudaden a karkashin fulanka. in kai na rana ɗaya bata zo ba, kai na biyu, kai na uku, insha Allah sai ta zo ta. kana farkawa za ka ga babu wayannan kuɗaɗe, kuma za ka ga babu wannan kaza. to da kaga ba wannan kuɗi ba wannan kaza, to aikinka ya karɓu kenan. ba kuɗi ba kaza, to insha Allah aiki ya riga ya karɓu. in kaga babu kuɗi babu kaza, to ƙarƙashin fulanka ka bude kaga babu kuɗi, inda ka ajiye kaza ka tayi kaga ba kaza, to shikenan. dan gaskiya shi wannan ba wanda za ka samu wasu wai koma gudan kuɗi a ƙarƙashin fulo ko wani mai, ba haka bane. amma kawai za ka rinka gani al'amuran rayuwa, ko kaga ko kana tafiya a jeji kaga an zo ba magana an ɗauki kuɗi an baka, ko kana tafiya kawai kaga wata jaka ta kuɗi, ko wani alaji ya ɗauki kuɗi ya baka, ko wata harka ta kuɗi ta buɗo ma, wanda ba za dai ka ja sati ba za ka yi mamakin kalan kuɗaɗen da za ka samu kuɗaɗe masu yawa. wani in mustajabar ma ta kai yana da ƙarfin mustajaba, kuma tauraron sa yayi daidai wanda zai ɗauki maimunatu sosai, to kana zuwa a ƙarƙashin fulan ba, kana daga ƙarƙashin fulan za ka ga sababbin kuɗaɗe. haza sirrin azimun mujarrabun insha Allah. dan karama